farin canji. Abba na Ganduje Mai girma memba. yan bace sun ce a ra'adi sun ga farin canji. Abba na Ganduje. Mai girma memba Yan mace sun ce a radi sun ga farin na ce canji. Abba na Ganduje mai girma memba yan bace sun ce a ra'adi sun ga farin canji. Abba na Ganduje. Na gode. Yan mace sun ce a radi sun ga farin canji. A kullum farkon batu da mai duka zan fara mai mana kullum tabara mai ba mu ya kara da damini bai wata bara in wani gozara abba na Ganduje zan yabe shi farin inji Abba na Ganduje. nawa farin memba Yan mace sun ce a radi sun ga farin canji. ya tsira da isa ga mustafan mu madafar mu daga amina da sauduwa ya ji kukan mu mara hali ashabu ga mu gidan samu har da sharifai da auliya maza ya ji Abba na Ganduje. mai girma memba Yan mace sun ce a radi sun ga farin canji. ito asalam wasalam cikin bici zallega na zo da batu na gaske gashi cikin waka wuce mai kayan kara da gaske wajen iska mu dai yan bici mun fahimci farin canji Abba na Ganduje. nawa farin memba Yan mace sun ce a radi sun ga farin canji. in kaga wata aradi za ka gano zara misali zan ba ku sai ku nazu ku saurara da abba na Ganduje da gwamna Ganduje kamar da mahaifi da ɗansa ne a gida da aji Abba na Ganduje. nawa farin memba Yan mace sun ce a radi sun ga farin canji. mai nema ko da yaushe ba shi fushin samu bayan gwamna abu ga wani mun samu idan mun shiga gilwa kala abba ya kwato mu abba na Ganduje za mu buɗe farin feji Abba na Ganduje. mai girma memba Yan mace sun ce a radi sun ga farin canji. ƙaryar kura ta ja da masu gida zaki an shaida agogo ba a kunshi gurin aiki sadauki ya saba fidda kanshi wajen yaƙi shi ku al'oro ku bar shi wajen kinji Abba na Ganduje. nawa farin memba Yan mace sun ce a radi sun ga farin canji. tarkan wakin wahala da masu bakar jinya ran zabe dan hakulla take shi a kunya mai zamani gaban ka mai kayan laya mu jama'ar bici abba yanzu yayi ogunji Abba na Ganduje. mai girma memba Yan mace sun ce a radi sun ga farin canji. kallon kallo a barwa masu gidan tv wakilan bici mu a rada mun ga farin zabi kowa ya gidan kwarai kira shi bakin gabi masu adawa da abba bar su cikin jeji Abba na Ganduje. nawa farin memba Yan mace sun ce a radi sun ga farin canji. a jirgi ya tashi samowa ya gano mota in ka ga jini a radi za ka gano hanta da abba da Ganduje ni a yarda na fuskanta da da uba ku dora haka akan geji Abba na Ganduje. mai girma memba Yan mace sun ce a radi sun ga farin canji. yan bace sun ce a radi sun ga farin canji tun war haka sun fahimta gasa akan geji zancen da nake akan shi zan kuna maleji to a maimaita za na gaida abba maza ya ji Abba na Ganduje. nawa farin memba Yan mace sun ce a radi sun ga farin canji. shi kowa na shi ne da gaske ya dauki shi baya san ko da wai a yaƙi mazaɓar shi hakkin bici yadda ya kare mutanen shi baya nisa da nashi abba ya min caji Abba na Ganduje. mai girma memba Yan mace sun ce a radi sun Ganduje ken nagarta dai gemu ga mai magana guda da garke ana je